ina son dan ji hankalin mata a takeice saboda a gaskiya mafi yawan mata yanzu muna sa san rai a cikin sha'anin azumi da sha'anin ramashi zaka ga mace kawai dan tana da juna biyu ba tare da tana ciwon komai ba za ta ce ai juna biyu ne da ita ba za ta yi azumi ba kuma sannan bayan azumi ya wuce ba za ta rama ba to hakika wannan kuskure ne babba ya kamata mu dinga tuntuban malamai su ne mana bayani irin hukuncin da yake akan mu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه وتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى ما سكلم دا سورارمو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته zami bayani akan hukuncin mata masu juna biyu da kuma masu shayarwa dangane da azumin Ramadan amma kafin nan zamu danyi mukaddima akan shi kansa azumin azumi abinda ake nufi da azumi a kalmar larabci ana cewa as-sawm as-sawm a yaren larabci ma'anarsa al-insak wato kamewa a shari'a kuma abinda ake nufi shine kamewa da barin cin abinci da shan ruwa da kuma duk wasu mu'amaloli kamar su tarayya da iyali da shauran mu'amaloli da niyyar bautar ubangiji wannan shine malamai suke nufi da azumi al-insak an farlanta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama azumi da fadin an farlanta mana azumi da manzon Allah da al'ummarsa da fadin Allah madaukakin sarki a cikin suratul baqarati aya ta 183 inda Allah subhanahu wata'ala yace ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikum siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun Allah madaukakin sarki yace ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya an farlanta muku azumi kamar yanda aka wajabta waɗanda suka gabace ku domin ku ji tsoron Allah an farlanta azumi ranar Litinin a cikin watan Sha'ban shekara ta 2 da hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama wato a zaman da shugaba sallallahu alaihi wasallama yayi a Makka ba a farlanta azumi ba sai bayan an dawo Madina an yi shekara ta 1 a cikin shekara ta 2 aka farlanta azumi ga shugaba sallallahu alaihi wasallama da mu al'ummarsa gaba ɗaya yanda malamai suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya azumci Ramadan sau tara ne a tsawon rayuwarsa to kamar yanda aka ce an farlanta azumi ga waɗanda suka ba da gaskiya to waɗanda suka ba da gaskiya din nan su ne musulmai musulman nan kuma akwai wanda yake mai hankali da kuma baligi azumi bai wajaba akan mahaukaci ba bai kuma wajaba akan yaro karami ba sai kuma waɗanda aka yi musu afuwa waɗanda za su iya shan azumi da wasu uzurai na rayuwa kamar matafiyi da mara lafiya da tsoho da shauransu sai kuma mai juna biyu da kuma mai shayarwa wanda su ne za mu bayani a kansu kuma yanda malamai suka faɗa a cikin littattafai na hadisai kamar su Sunan Abi Dawud da manya-manyan littattafan na fiqhu kuma yanda risala da su muktasar duk sun yi bayanin cewa idan ya kasance mace musulma tana da juna biyu kuma tana tsoro a kan kanta ko kuma ɗan da yake cikinta tana tsoron za ta samu matsala ko ɗan zai samu matsala to za ta sha azumi idan uzuri ya wuce za ta rama azumi to haka na kuma mace mai shayarwa ita ma suka ce
idan ya zama mace tana shayarwa kuma bata samu wata mata wadda za ta ci gaba da shayar mata da danta ba sannan kuma ko kuma dan ya ki karbar shayarwar wata da za ta shayar da shi baya karba kuma sannan baya cin wani abinci wanda zai iya daukan sa to ita ma wannan an yi mata uzuri za ta iya shan azumi shine suka kafa hujja da wannan aya fadin Allah madaukakin sarki wa alal ladina yudiqunahu fidyatu da'amu miskin to sai aka ce yudiqunahu din nan shine bi mushaqqa shadida idan ya zama za su samu takura da tsanani to ya kamata su ajiye azumin nan to sai yanda za su kafara shine yanda za su rama wannan azumi to hakika malamai sun yi bayanai daban-daban da mabambanta ra'ayoyi daga ciki akwai wasu malaman fiqh da suka tafi akan cewa kafaran mace wadda take mai ciki ya wajaba idan danta zai samu matsala to za ta sha azumi amma kuma za ta dinga ciyar da abinci a lokacin da take shan azumin nan duk ran da ba ta azumi ba to za ta ciyar da miskini duk ran da ba ta azumi ba za ta ciyar da miskini kuma wajibi ne ta gaggauta wannan ciyarwa ba za ta ce ai sai bayan Ramadan ya wuce sannan za ta dinga ciyarwar ba a lokacin da take shan azumin a lokacin za ta dinga ciyarwa sannan kuma bayan Ramadan ya wuce idan wannan uzurin nata ya wuce za ta zo kuma ta rama wannan azumin wannan shine kaulin malamai kashi na farko daga ciki kuma akwai malamai waɗanda suka ce ita mai cikin nan idan ya zamanto tana tsoron danta zai samu matsala ko kuma ita kanta za ta samu matsala ko kuma duk gaba daya ita za ta samu matsala dan nata zai samu matsala sai suka ce to za ta rama azumi za ta sha azumi kuma za ta rama ba tare da ciyarwa ba sai kuma wasu malaman suka ce a'a idan ya zama ita ba za ta samu matsala ba a wannan azumi da ta sha kawai ta sha ne saboda dan cikin ta tana tunanin zai samu matsala to sai suka ce za ta ciyar tare da kuma ramuwa bayan an gama azumi wannan shine hukunci ne sai suka kafa hujja akan abin da Ibn Abbas Allah ya kara masa yadda ya faɗa da cewa bi annal fidya tajibu fi haqqil hamil wal murid shi Ibn Abbas ya tafi akan cewa ciyarwa tana ga haƙin wanda take mai ciki da mai shayarwa to su ne za su ciyarwa idan ya zama sun sha azumi to daga ciki akwai kuma magabata su ma waɗanda suka kawo wasu hukunce-hukuncen a dangane dai da su waɗannan mata masu shayarwa da masu juna biyu akwai faɗin sayyidina Ali Allah ya ƙara masa yadda wanda ya bada fatawa da cewa su waɗannan mata idan ya zama mai juna biyu ta sha azumi mai shayarwa ta sha azumi ko da a ce tana tunanin ɗanta ne zai samu matsala ko ita za ta sha matsala abinda ya faɗa cewa za su rama azumi kawai ba za su ciyarwa ba to fatawa Ibn Abbas shi kuma sai ya ce su waɗannan mata za su ciyar amma ba za su rama azumi shi kuma Ibn Umar Allah ya kara musu yadda a tasa fatawar yace waɗannan mata guda biyu za su ciyar kuma za su rama azumi to sai kuma malamai dai mafi rinjaye waɗanda mazhabar da muke kanta suka tafi akai su Imamu Malik Allah ya saka musu da alkhairi su sun tafi ne akan fahimtar cewa waɗannan mata guda biyu idan suka sha azumi za su rama azumi ne kawai sai suka ce shi wannan fadi na Ibn Abbas Ibn Umar Allah ya kara musu yadda da yace da mai juna biyu da mai shayarwa za su ciyarwa ne ba tare da sun rama ba to wannan ya saba wa hujjoji na shari'a saboda sun kafa hujja ne da fadin Allah subhanahu wata'ala fa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhar saboda haka sai suka kafa hujja da wannan aya da aka ce da matafiyi da mara lafiya za su rama abinda suka sha na daga azumi bayan wannan uzurin ya wuce to sai suka hada wannan hukunci da na mai
da mai juna biyu da mai shayarwa cewa su ma za su rama azumi bayan wannan kuzurin nasu ya wuce. Sannan kuma suka kara da cewa komai dadewa lokacin da suka dauka ba su rama wannan azumin ba, to lalle ne wannan azumin yana nan a kansu za su rama shi ba tare da ciyarwa ba. Ina son dan ji hankalin mata a takaice, saboda a gaskiya mafi yawan mata yanzu muna sa san rai a cikin sha'anin azumi da sha'anin rama shi. Za ka ga mace kawai dan tana da juna biyu ba tare da tana ciwon komai ba, za ta ce ai juna biyu ne da ita ba za ta yi azumi ba, kuma sannan bayan azumi ya wuce ba za ta rama ba. To hakika wannan kuskure ne babba. Ya kamata mu dinga tuntuban malamai su ne mana bayani irin hukuncin da yake a kanmu. Azumin nan ba wasa bane, ibada ce wanda yake farilla, rukuni ne daga cikin rukunan musulunci. Idan ka bar azumi to ka bar ɗaya daga cikin rukunan musulunci, musuluncinka bai zamanto ya zama ingantacce ba. Ina fatan abinda muka faɗa daidai, Allah ka haɗa mu a ladan wanda muka yi kuskure, kuma Allah ka yafe mana. Kuma waɗanda suke ƙoƙarin wannan hidima Allah ya saka musu da alkhairi. Allah Ubangiji ya sa mu dace da alkhairan da suke cikin wannan wata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.